Bismillahirrahmanirrahim. Farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zai mana sallama irin ta addinin musulunci. Yau za mu ci gaba da lecture ɗinmu ta yadda ake haɗa robot trading board a cikin Deriv. Da dai Allah za mu shiga matakin farko na bayan ka gama shiga cikin Deriv naka. A lecture da ta gabata mun yi bayani akan yadda za ka yi register da kuma yadda har zai kawo ka zuwa nan gurin inda nake a yanzu. Kuke gani akan allo na kwamfuta. Alhamdulillah. Idan kana a cikin waya ne, shi ma nan duk za ka ga nan gurin. To yanzu da muke muna yin sa ne kan system. Shi ne gashi. Za ka gani ga nan haka. Nan shi ne da ake selecting me za ka yi, waɗannan kai za ka trading naka. Nan gashi za ku ga an sa kwamfuta. Nan za ku ga an sa da bari mu checking ne mun ga akwai ina ko yana yi kuwa. Yau yana tafiya alhamdulillah. Za ka ga an sa Deriv an sa gashi nan. Nan wuri na farko za ka ga an sa kwamfuta. Ma'ana idan kana da robot already wanda ka riga ka yi building nasa ka gina shi, za ka saka shi. To wannan nan za ka shiga zai kai ka cikin kwamfutarka. Haka idan a cikin waya kake yi, ne za ka gani an sa phone ko a sa local. To shi ne da ka click zai tafi cikin wayarka. Sai ka je ka ɗauko robot naka da ka riga ka create kai saving a cikin wayarka ko kwamfutarka. To da muke already yanzu kamar azumin mu ɗauka cewa kawai duka babu abin da muka yi. Ba mu yi ba mu da sabon aiki. Da aikin da muke yi fresh ne. Haka muke. Yanan Deriv. Google Deriv in za ku ga a lecture ta gabata na yi bayanin cewa mutum yana da buƙatar Deriv wanda shi ma za ka iya saving ɗin aikinka da kai a cikin kwamfuta. Za ka iya saving shi a cikin Deriv naka wanda idan robot ɗinka yana ciki da kai creating yana ciki, to sai ka buɗe Deriv ɗinka ka ɗauko shi ka saka shi. Kana saka shi zai yi apply a nan gurin akan robot naka da za ka training. Shi zai yi apply a cikin wannan robot naka da za ka training. Za ka trading. Sai kuma nan idan kai sabo ne ko kuma kana so ka yi building ɗin sabon robot, nan za ka shiga inda aka create ɗin sabon robot. Sannan kuma nan akwai quick strategy. Quick strategy akwai wani ƙaramin tsari ne da ake yi na setting ɗin bot naka da zai maka trading. Shi ma to nan yana quick strategy ne za ka je ka yi tsarin. To yanzu za mu yi building ɗin robot. Zai mu ga boot builder. Zai ga boot builder. Masha Allah. Muna shiga boot builder zai zo maka da wannan saboda da za ka je ka yi building ɗin bot naka. Idan ba manta ba a cikin akwai strategy da na turo na
bold strategy. To a matakan da ake bi, dama an gaya muku ana matakai akalla guda 4 zuwa 5 domin creating din trading bot, trading robot. To in kuka duba nan, number 1 trade parameter. Trade parameter shine abu na farko da aka saita. Trade parameter ya fara daga nan zuwa nan, duk wannan gurin yana ƙarƙashin trade parameter. Sai number 2 shine sell condition. Shi na purchase condition ka shine number 2. Purchase condition wanda ana matsar da su, ko da a cikin wayarka ne zaka matsar da shi, kamar duk inda yake idan ka yi rolling din bot naka, to kawai shi ma zai fara aiki wannan abu. Sai yanzu za mu je kan building din trade parameter, tunda shine building abu na farko. Ma'ana duk wani trading naka zaka saita shi. Lokacin da ka shigo farko a cikin bot, dama akwai irin wannan abun a ciki, wanda in baka saita ba kawai ka yi rolling din bot naka, kawai zai fara maka trading ne, amma ba tare da ya zama a ce kamar kai setting nashi ba. Setting din da ya zo da shi ne wannan shine setting din da ya zo da shi, wanda da kana rolling zai fara yin trading. Yanzu misali kamar wannan kun ga aka muku da shi, ba mu taɓa shi ba mu komai ba, mun gan shi, amma in kai sa'a ka yi rolling zai yi trading. Haka gani ko ba mu saita wa komai ba, ga yana trading, ba saiti ba komai, yana trading. To gashi nan kaga ya bani loss kenan. Yau kuma rolling nasa inda gwaji muke. Nan gwaji ne fa, na trading ake yi, kaga loss kenan, loss guda 2 kenan. Mun samu loss guda 2, duk babu ci kenan. Kaga yasa ake so mutum ya saita da kansa. Sai mun kuma rolling nasa. Yau kuma rolling. To gashi nan yana ka gani akwai mun yi wannan control guda, mun ci 2 mun faɗi 3. Kasan to an ci 2 an faɗi 3, kasan cewa akwai asara a ciki. To yasa ake so mutum ya tsaya ya saita abunsa. Kuma lokacin da gama saita robot naka, duk iya abun da kai, kada ka gwada shi a real account. Kada ka gwada shi a real account naka. Ko da yaushe ka gwada shi a demo account. Don akwai inda zaka zo kai daidai, akwai inda zaka zo kai mistake. Sai ka gwada shi a demo account, in yayi sai ka zo ka ɗauko real account naka, sannan ka zo ka sa shi. Haka dokar trading take, musamman pro trading nan. To yanzu za mu koma setting ɗin mu. Yanzu duk wannan mu ɗauka ma a ce babu su. Ka zo ka tarar da gurin babu. Ka zo ka tarar da shi babu shi nan bot ɗin trade parameter. Za ka zo nan block venue. In ka yi block venue, su ne gasu nan.
za ka sun jira a nan. To za ka saita abunka a farko. Zai to recording ya tsaya. Zai iya 10 minutes ne.